والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkan mu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar litinin 12 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan hudu shekara ta 2023 miladiyar haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake hada fuskokinmu a wannan masallaci a wannan lokaci mai tarin albarka, ba dan komai ba dan sauraron maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu aiki da abin da za mu ji ko muke ji kullum. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana wannan rayuwa da muke ciki, ya sassauta mana zafi na azumi, mu samu mu kammala wannan ibada lami lafiya. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa mai albarka. Idan ba manta ba, jiya mun karkare suratul zilzila. Yau da ikon Allah za mu tashi kan sabuwar sura, ita ce suratul adiyat. Na'am, karanta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal adiyati dabha فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود. نعم، سورة العاديات an kira ta da wannan suna ne saboda abinda ke cikin ambaton wal'adiyat. Wal'adiyat jam'i ne na al'adi. Wata wannan sura ita ma sura ce makkiya a bisa zance mafi rinjaye, tare da akwai zance wanda yake cewa madaniya amma bai da ƙarfi, don haka har riga an rinjayar sura ce makkiya. Bayan bismillahir rahmanir rahim, ita ma wannan sura ubangiji subhanahu wata'ala ya bude ta da ayoyi guda 5 na rantsuwa. Wannan ayoyi guda 5 da Allah ta'ala ya rantsuwa yana so ya tabbatar da wato halin dan adam kawai, halin mutum shine Allah ta'ala ke so ya tabbatar, ya faɗa mana halin mu da kanmu. Amma sai da ya ɗauki wani mataki mai dogon zango na rantsuwa har da ayoyi guda 5, kuma ayoyin wato suna magana akan wasu dabbobi, kamar da sura za ta mana bayani. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wal adiyati dabhan, wato Allah ta'ala yana rantsuwa da adiyat, wato dawaki, dabhan masu wani irin gurnani, masu wani irin haniniyar tana fitowa daga ƙirjinsu. Wannan abin shi ne Allah ta'ala ya rantse da shi. Wato adiyat daga adu ne asalin kalmar. Al'adu abokin gaba, abokin yaƙi shi ne adu. To al'adiyat wato wanda suke kai farmaki tare da wata haniniya tana fitowa a ƙirjinsu,
don tsoratarwa. Misali idan kare ya ga abin da yake so ya yi wani gurnani ya ruga zai kama, to wannan gurnanin kaɗai zai tsorata wannan abu. Ko mage ko wata dai dabba mai farauta idan ta yi gurnani din nan, to za ga kamar yanzu mage a cikin ɗakinka akwai ɓeraye ko kadangare, da za ka ji mage da zaran ta gan shi ko ta ji motsin wannan abu, da za ka ji tana wani ƙara, to za ta kai farmaki kenan. To haka wa'annan dawaki wato haka suke kai farmaki, wato wannan kukan yana fitowa daga cikin kirjinsu, amma kuma wannan kukan bai fa fitowa sai lokacin da suke kai hari, sai lokacin da wato suka ga an yi ɗamara a kansu za a je fagen fama, domin za masu dawaki ana musu tirenin ne na gudu da tsayawa da juyawa, duka ana wa dawaki wannan tirenin. Da haka nan kawai dabba ba za ta iya wannan aikin ba, ko a musu tirenin na yaƙi ko kuma a musu tirenin na sukuwa wanda za a yi tsere, ko kuma a yi musu tirenin wanda ake na wasanni kamar wato apollo. Duka wannan tirenin da ake wa dawaki, kamar yadda ake wa karnuka tirenin, su ma dawaki ana musu haka. To wa'annan dawakin sai aka ambace su da mi, wato masu kai hari ga magabta, dabhan suna fitar da ƙara a ƙirjinsu. A ƙarƙashin wannan aya malai ke cewa faɗin Allah ta'ala wal adiyata dabhan ay al afras, jam'i na al fursu. Al furs shine doki, al faris shine mahayin dokin kuma. To al afras sai zanto jam'in dawaki. Ta'adu wato tana kai hari, kamar haka malaman tafsiri gaba ɗaya suka faɗa da ma'abota yaren larabci su da ahlul lugha. Ay ta'adu fi sabilillahi wa tadabbah, wato tana kai hari dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ƙara na fitowa a kirjinta. Qala Qatada, Imam Qatada yake cewa tadbahu idza adat ay tahammama, wato lokacin da za ta kai farmaki lokacin take wannan ƙara. Wa qala al-Farra ad-dabhu, Imam al-Farra yake cewa abinda ake nufi ad-dabhu dawhan kenan, sautu anfasil khayli idza adawna, wato sauti na dawaki lokacin da suke kai hari. Abdullahi dan Abbas kuma yake cewa laysa shay'un min ad-dawabi yadbihu ghayru al-farsi wal kalbi was salam, duk a cikin dabbobi ba masu irin wannan haniniya daga su dawaki sai karnuka sai as-salam. As-salam shine irin kamar su dila, mage, da suke kai hari, kerkece, kura, su ne suke irin wannan gurnani, ko zaki ko damuza, duka wannan salam ne suna karkashin wannan. Wato daga nan fa ya'lamul aduwwu bihim, sai shi abokin gaba din wanda za a yaka din ya gane fa lalle fa wancan ya shirya, zai zo kuma ya kawo masa farmaki. Fa kanat tatanaffas, sai kasance wato tana wannan numfashin na gurnani fi hadhihi al-hal bi quwwa, a wannan lokacin tana yin shi da ƙarfi. Wa qala ibn al-arabi yake cewa aqsama Allah bi Muhammadin, ubangiji subhanahu wa ta'ala ya rantse da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala, inda yake cewa yasin wal qur'anil hakim, anan yasin da ma'ana ina rantsuwa da annabi Muhammad, wal qur'anil hakim ina rantsuwa da alqur'ani wanda yake cike da hikimomi. Wa aqsama bi hayatihi, Allah ta'ala ya rantse da rayuwar annabi, yake cewa la'amruka innahum